Labarin rayuwar Ramadan mai taken "Na shiga soyayya" kashi na 15. Ko dai na shiga soyayya ne, a gefe guda kuma Amina ce a gida tana wanke-wanke. Baffa zai shigo cikin gida ya same ta ya ce, "Ina Iro?" Amina za ta ce, "Ya tafi kiwo." Baffa zai ce, "To ki maza ki gama wanke-wanken nan ki kawo mana ruwa." Za ta ce, "To har ya fara tafiya." Sai ya dawo ya ce, "Ina Buba ne? Tun da na dawo ban ga ya zo wajen ki hira ba." Amina ta ce, "Ni ma ban sani ba." Baffa ya ce, "Ina fatan dai lafiya." Za ta ce, "Lafiya ƙalau." Sai ya ce, "To shi kenan, da sauƙi." Zai tafi. Amina za ta ce, "Ni dai na shiga uku da Buban nan wallahi ba na son sa ko kaɗan. Allah ka raba ni da Buba." Za ta gama ta tafi ɗiban ruwa. Wasu 'yan iskan gari ne za su tare ta. Ogansu mai suna Joka zai ce, "Kai wannan yarinyar ita na gani ranar ita ce ma." Zai zo kusa da ita ya kewaye ta. "Ke ce ko? Jiya sanda na yi mafarkinki ya kai sau 5. Kullum kina zuwa min a cikin baccina. Yau ga ni ga ki." Ɗan Fulani za ta tsorata. Ɗayansu ya ce, "Oga Joka, wannan fa ba wani jira, kawai ta yi." Joka zai ce, "Ai ni kuwa na san ta yi. Ke ina ne gidanku?" Za ta tsorata ta ce, "Can ne." Wani yaron Joka ya yi magana da ƙarfi, "Ke ana tambayanki kina ce mana can ne? Ko shaiɗan ma bai san can ba." Joka zai daka masa tsawa. "Kai Bulo, wannan budurwata ce, bana son ana yi mata tsawa." Joka zai juya ya kalle ta ya ce, "Ina son zan aure ki nan da ba da jimawa ba, saboda ni duk abin da na gani nake so sai na same shi." 'Yar Fulanin nan cikin tsorata za ta ce, "Ni an ba da ni, aurena ma ya kusa." Joka zai kalle ta ya ƙara matsawa kusa da ita, ya ganta sama da ƙasa, ya ce, "An bayar da ke? An ba da ke? To kuma wane ne wanda aka ba shi ki dole ya haƙura ni na aure ki? Ke bari ma ki gani, na ba ki tabbacin cewa dole sai na aure ki. Kin ga idan na miki ciki, shi wancan ɗin ba zai aure ki ba. Dole dai za a nemi wa ya yi, kuma ni bana gudun abin kunya don ban da ita. Dole a aura min ke. Saboda haka mu je." Bulo ya ce, "Oga sa'ad za a kai ta?" Joka zai ce, "Dole ne ma. Dole ne na mallake ta ko ta halin yaya." Tukur zai zo da mashin ɗinsa a wajen ya juya ta ya ce, "Ke kuma me ya haɗa ki da waɗannan 'yan iskan yaran?" Za ta yi maza ta zo inda yake. Joka zai ce, "Kai baka da hankali? Baka da hankali ne? Za ka zo gabanmu da mashin har ma kana ƙoƙarin hana ni abin da nake so?" Tukur zai ce, "Ban damu da ku ba, ban damu da kai ba, da ita na damu. Hau mashin mu je." Bulo ne zai zo a guje da wuƙa. Tukur yana kan mashin zai yi masa ƙafa ɗaya zai zube a ƙasa. Tukur zai ce, "Ka ce wasan kuke so a buga ta." To fa domin sanin yadda za ta kasance, shin za su daki Tukur ne ko Tukur zai zubar da su? Ku tara gobe idan Allah ya kai mu. Marubucin labarin a koda wane lokaci Adamu.